Ba cikina ba ne, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Allah kai daɗin tsira ga Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ahalihinsa da sahabbansa. Ba cikina ba ne, littafi na ɗaya kuma babi na ɗaya, littafin Maman Misaddiq, ni kuma mai karanto muku littafin ba kowa ba ne, Abu Muhammad ne. Ba cikina ba ne, littafi na ɗaya, bari mu tsinduma cikin labarin domin ganowa cikin waye ne. Labarin kenan. Wani matashin saurayi ne tafiya yake yi a cikin haɗaɗɗiyar motarsa, a hankali yake tafiya tsabar gajiya da ya yi, yana Allah Allah ya karasa gida wajen amaryarsa. A bakin wani babban gate ya tsaya, home ya yi, da sauri mai gadin ya leko, ganin motar ogan shi ne ya sa shi ya buɗe gatin da sauri, shi kuma ya shiga da motar tasa. Bayan ya shiga da motar tasa ne, mai gadin ya karasa wajen ogan nashi yana mai cewa, sannu da zuwa yallaɓai, ka dawo lafiya? Shi ma murmushi ya yi sannan ya ce, lafiya kalau baba mai gadi, mun same ku lafiya, ya aiki? Ya ce lafiya kalau. Ya ce to alhamdulillah, ya yi kyau. Yana ƙarasa faɗin haka ya shige cikin gida, sallama ya shiga cikin gidan, mamaki ne ya kama shi da yadda ya ga falon gidan duka ya yi kaca-kaca kamar an shekara ba a share ba. Ganin bata falon ne ya sa shi ya shiga cikin ɗaki, a ɗakin ma bai ganta ba, har zai fita sai ya jiyo motsinta a banɗaki tana amai. Da sauri ya shiga banɗakin ya tallafo ta yana mata sannu, har ta gama aman ya wanke mata jikinta ya fito da ita. Bayan ya fito da ita ne jikinta ya taɓa ya ji da zazzaɓi, shine ya sa shi cewa subhanallahi, Rahama, me yake damun ki haka? Kasa magana ta yi sai famar ruwan sanyi take yi, hakan ne ya sa shi ya cire waya sai ya kira abokinsa Dr. Sabir. Yana ɗauka ya ce da shi, Dr. Sabir, maza maza ka zo gidana ka duba matata Rahama ba ta da lafiya. Shi ko yana jin haka ya miƙe ya ɗauki kayan aikinsa ya taho gidan. Kwantar da ita ya yi, ya koma falo ya fara gyarawa, nan da nan ya gyara falon ya saka turaren wuta, falon ya gauraye da ƙamshi. Bayan ya gama ne ya koma ɗakin ya ɗauko Rahama zuwa falo kenan, sai ga Dr. Sabir ya yi sallama ya shigo. Bayan ya shigo ne ya dudduba ta sannan ya ce, Nawaf, ina son fitsarinta don zan yi mata text ne. Ba musu ko Nawaf ya tashi Rahama zuwa banɗaki ta yi fitsarin suka ɗauka suka bashi. Da yake shi daktan yana zargin ciki ne da ita, magani ya bata wanda zai tsira mata da aman da kuma wanda zai sa mata ƙarfin jikinta. Bayan ya basu ne ya musu sallama akan zai tafi akan in an jima Nawaf ya je asibiti ya karɓo result ɗinsu. Cikin rawan jiki Nawaf ya ba wa Rahama wannan maganin ta sha, ya shiga da ita banɗaki ta yi wanka, alhamdulillah ta samu sauƙi sosai. A haka har suka samu suka ci abinci, sannan Nawaf ya shiga banɗaki ya yi wanka, ya fita zuwa asibiti don karɓo wannan result ɗin. Bayan ya isa asibitin ne direct office ɗin Dr. Sabir ya nufa, a zaune ya same shi, sai faman haɗa gumi yake duk da sanyin esin da yake office ɗin. Sallaman Nawaf ne ya sa shi yi murmushi sannan ya ce, wa alaikum salam, Nawaf har ka iso? Shi ma murmushi ya yi sannan ya ce, wallahi Dr. Sabir har na zo, wallahi hankali na duk ya tashi ne. Dr. Sabir ya ce, gaskiya ne dole hankalinka ya tashi, amma gaskiya zan faɗa maka abin da yake damun matarka, amma sai dai ka yi haƙuri. Cikin ruɗewa Nawaf ya ce, don Allah ka faɗa min menene yake damun matata. Dr. Sabir ya ce, I'm sorry Nawaf, matarka tana ɗauke da ciki. Wani irin miƙewa Nawaf ya yi sannan ya ce, what? Dr. Sabir, ciki fa kace? Ya ce, amma haƙuri za ka yi, ciki ne da ita har na tsawon wata 3. Kasa magana Nawaf ya yi, ya fice ya bar ofisin nashi. Dr. Sabir yana ƙwalla mishi kira, amma ina gudu yake, sai da ya ƙarasa inda ya fakin ɗin motarsa sannan ya shiga. Yana shiga bai tsaya a ko'ina ba sai gidansa. Ya shiga cikin gidan ko sallama bai yi ba, ya shiga yana cewa Rahama, sai a lokacin ne ta amsa masa. Bata gama amsawa ba ya wanke ta da wani wawan mari, sai da ya sa ta rike kuncinta sannan ya ce, Rahama, da cikin uban wa kika zo min gidana? Ya tambaye ta cikin tsawa. Wani irin kallo ta yi mishi sannan ta ce, kamar ya, ban gane ba. Cikin tsawa ya ce mata, ke ba na son renin hankali ko ina miki wasa ne, yau auren mu satin sa nawa? Ya tambaye ta cikin tsawa. Sai a lokacin ne gaban ta yi mummunar faduwa, don ko yanzu asirinta zai tono. Katse mata tunani yayi da wani zazzafan mari sannan ya ce, Rahama, kin cuce ni kuma kin cuci kanki, wallahi ba zan taɓa yafe miki ba. Dama da ciki a jikinki kika aure ni, to ki tattara naki ya naki ki bar min gidana, na sake ki saki ɗaya. Kuka ta bashe da shi sannan ta ce, don Allah ya Nawaf ka yi haƙuri ka yafe min, kar ka sake ni. Katse ta yi da cewa, rufe min baki munafuka, wallahi ki bar min gidana tun kafin na fito daga ɗaki. Idan kuma na fito daga ɗaki na same ki, to ina mai tabbatar miki sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Yana gama faɗin haka ya fice ya bar falon. Zama ta yi a wajen tana kuka, sai kuma ta tuna idan ko ya fito ya same ta a gidan shi tsaf zai aikata abin da ya niya. Hakan ne ya sa ta tashi ta shiga
yasa da ta tashi ta shiga ɗakinta ta shirya kayanta cikin ƙanƙanin lokaci ta fito tana kuka. Malam Buba mai gadi ne ya ganta sai faman kuka take yi, hakan ne yasa shi ya ƙaraso wajen da take da sauri yana cewa subhanallahi madam, lafiya kike kuka a wannan lokacin? Wani irin kallo ta yi mishi sannan ta ce, ubanka aka man ɗan shishigin tsiya, ina ruwanka da ni, munafiki kawai. He ta mishi tsaki sai ta wuce. Shi kuma Malam Buba mamakin Rahama yake sosai don ko ba karamin rashin kunya ta yi mishi ba duk da tsufan da ke tattare da shi. Kayanta ta zuba a mota. Malam Buba mai gadi ya je zai buɗe mata gate bai karasa buɗewa ba, ta taho da gudu da kaɗan ta buge shi ya kauce. Gudu take akan titi sosai har ta karasa kofar gidansu. Bayan ta karasa kofar gidan nasu ne ta yi home, mai gadin ya buɗe mata gate ɗin ta shiga da motar tata. Bata gama yin parking ɗin motar ba ta fito da gudu. Ta ɗaura hannu aka tana ƙulla ihu tana kiran momina. Hajiya Saratu wacce ita ce mahaifiyar Rahama tana zaune a falo tana jin ihun ƴar lelanta da gudu ta taho tana cewa subhanallahi, Rahama ke da waye a wannan lokacin kike kuka? Wani irin ihu ta sake sakewa sannan ta ce, momi, Nawaf ya sake ni. Wani irin kallo Hajiya Saratu ta yi mata sannan ta ja hannunta zuwa falo. Sai da suka isa falon sannan ta zauna ta ce, haba Rahama, wallahi kin bani kunya, na ɗauka ma mijin naki mutuwa yayi dan ya sake ki, shine kike yin irin wannan ihun, he ka ce ba jini na ba. Wai ma bari na tambaye ki, yaushe ya dawo daga tafiyar, kuma yaya aka yi ya gane daga dawowarsa kina da ciki? Cikin kuka Rahama ta ce, momi wallahi ko ni ban san da dawowarsa ba, lokacin da ya dawo ya same ni ina amai ga zazzabi a jikina, shine ya kira abokinsa Dr. Sabir ya zo ya duba ni, sai kuma ta ƙara fashewa da wani sabon kuka. Hajiya Saratu ta ce, to naji, ki mun shiru yanzu, saki nawa yayi miki? Ta ce saki ɗaya. Wayar ta Hajiya Saratu ta ɗauka ta kira Hajiya Fatima mahaifiyar Nawaf, tana ɗauka ko gaisawa ba su ba, ta ce da ita, wannan shine irin abin da ɗan ke yi mana? Ya sake min ya bayan ya mata ciki tun a waje, mun rufa masa asiri an yi aure, shine yanzu ya sake ta ko? To wallahi da mu kuke zancen sai mun yi maganin ku. Tana gama faɗin haka ta kashe wayarta. Hajiya Fatima kuma gaba ɗaya ta kasa ɗaukan kowace magana a cikin maganar, sai wannan maganar, sai dai mata ciki a waje bayan an yi aure shine yanzu ya sake ta ko? Wannan maganar ita ta yin yawo a cikin kwakwalwarta. A ɓangaren Hajiya Saratu kuma, Hajiya Saratu murmushin mugunta ta yi sannan ta ce, ai saki ɗaya ba komai bane, ki shiru, gobe za mu je wajen bokanmu zai yi mana aiki a kansu, he sun san da mu suke zancen. Sai a lokacin ne Rahama ta ji daɗi sannan ta ce, yauwa momina na gode sosai, shi yasa nake son ki wallahi. Ta ƙarasa magana tana runguma mahaifiyar tata. A ɓangaren Nawaf kuma, Nawaf ne kwance akan gadon shi ya rasa me yake yi mashi daɗi, sai juyi yake akan gado. Wayar shi ce ta fara ringi, ita ce ta dawo mashi daga cikin duniyar tunanin da ya shiga. Yana ɗauka ya ga nambar mahaifiyarsa ne ya sa shi tashi da sauri ya zauna ya ce, assalamu alaikum momi, ina wuni? Amsa mashi ta yi sannan ta ce, Nawaf ka zo gida yanzu ina son ganin ka. Tashi yayi cikin sanyin jiki ya ɗauki kiɗin motarsa duk da ya san akan maganar Rahama ce. Cikin 'yan minti kaɗan ya ƙarasa gidan nasu. A zaune ya samu mahaifiyarsa a babban falo. Sallama ya shiga ya zauna a ƙasan kafet sannan ya gaishe da ita. A hankali ta amsa mishi don kukan zuci da take yi saboda ba ta taɓa tsammanin Nawaf zai aikata wannan mummunan aikin ba. Ashe shi yasa yake cewa sai ya aure ta dole. Katse mata tunani yayi da cewa, umma gani kin kira ni a gaggauce. Kallon shi ta yi sannan ta ce, Nawaf, daman haka halinka yake, ban taɓa tsammanin zan haifi ɗan da zai ɓata mana zuri'a ba. Sai kuma ta yi shiru. Kallon ta yi cikin girmamawa sannan ya ce, umma ki yi haƙuri, na yanke hukunci ban nemi izinin ki ba, amma umma wallahi ba zan iya zama da Rahama ba. Rahama ciki ne da ita. Hajiya Fatima katse shi ta yi da cewa, na san komai Nawaf, yanzu nan mahaifiyarta ta kira ni ta faɗa min abin da ka aikata tun kan ku yi aure. Nawaf, ban taɓa tsammanin kai ne za ka aikata wannan abin ba. Ashe zan haifi ɗan da zai ɓata mana zuri'a. Nawaf, ka cuce mu, ka aikata laifin da ba za mu taɓa yafe maka ba. Sai kuma ta yi shiru amma hawaye ne yake zuba a fuskarta. Da sauri Nawaf ya ɗaga kai ya kalli mahaifiyar tashi sannan ya ce, umma wannan abu kuma na aikata kafin aure? Ya tambaye ta cikin rashin fahimtar maganarta. Mahaifiyar tasa ta ce, kai Nawaf, kar ka mai da ni yarinya wacce bata san me take yi ba mana. Yanzu nan mahaifiyar Rahama ta kira ni ta faɗa min akan kayi wa Rahama ciki tun kan ku yi aure, sun rufa maka asiri, shine yanzu zaka sake ta ko?
to kai maza maza ka tashi ka je ka ɗauke ta a gidansu yau nan ta kwana a gidanka, mutumin banza kawai. Ta ƙarasa magana tana huci. A razane Nawaf ya ɗaga kai ya ce, umma wallahi ba cikina ba ne, ban san da cikin nan ba, wallahi umma tun da muka haɗu da Rahama ban taɓa riƙe hannunta ba, umma wallahi ban taɓa aikata sabon ubangiji ba bare kuma zina, ki yarda da ni, kar ki sani na dawo da Rahama cikin gidana. Katse shi tai da cewa, kai Nawaf, umarni nake baka ba shawara ba, ai komai ka faɗa min ba zan yarda da shi ba, saboda haka ka yi hanzari ka dawo da 'yar mutane gidanka tun kan raina ya ɓaci, mahaifinka kuma ya dawo ya ji mummunar abin da ka aikata. Ashe shi ya sa daman ka ƙi auren 'yar uwarka Safina don ka san akwai abin da ka aikata? Kuka ya fashe da shi sannan ya ce, umma ki yarda da ni, wallahi ba cikina ba ne, ban san yaya aka yi aka samu cikin nan ba. Umma na san ke da kanki zaki shaide ni akan ba zan yi aikata zina ba. Sai kuma kuka ya kubuce mishi. Hajiya Fatima tashi ta yi ta bar falon don ba za ta iya juran jin kukan ɗan lelanta kaf 'ya'yanta ta fi ji da shi ba. Nawaf ganin mahaifiyar tasa ta bar falon ne ya sa shi ya ƙara rushewa da wani sabon kuka. Sai jiya ya an ce, haƙuri za ka yi yaya ka daina kuka, na san ba za ka aikata abin da aka ce ka aikata ba. Ƙanwar shi ce Hindu, duk abin da aka yi a kunnanta. Kallon ta yayi da jajayen idansa sannan ya ce, kika ce baki yarda ba, amma kuma umma har ta yadda ta amince akan ni na yi wa Rahama ciki. Ƙarasowa kusa da shi ta yi, sannan ta ce, ta ɗaura hannunta akan kafaɗarsa, sannan ta ce, haƙuri za ka yi yaya, ka yi amfani da umarnin da umma ta baka, ka yarda ka dawo da Rahama cikin gidanka. Wani irin kallo ya yi mata sannan ya ce, ke ma kina nufin na karɓi cikin da ba nawa ba? Ta ce, a'a ba haka nake nufi ba, ina nufin ka bi umarnin umma ka dawo da Rahama gidanka, ba shine kaɗai cikan burinsu ba, to sun samu ka dawo da ita, kar ka yi mata komai, ko da zage kar ka yi mata, daga nan mu kuma za mu yi abin da muke so. Sai gani ne ta matso kusa da shi tana faɗa mashi wani magana a kunnen shi. Aiko mai kuka ne ya koma murmushi, sannan ya ce, gaskiya ƙanwata kina da basira, to yanzu ɗauko hijabinki mu je biko. Murmushi ita ma ta yi sannan ta ce, ko kai fa yaya? Tashi ta yi ta saka hijabinta suka kama hanyar tafiya gidansu Rahama. A ɓangaren Rahama kuma, Rahama ce zaune a ɗaki ta yi tagumi tana tunanin yanzu idan dadinta ya dawo ya tambaye ta cikin waye yaya za ta yi. Katse mata tunani aka yi da cewa, anti Rahama yaushe kika zo? Murmushi ta yi ganin ƙanwata ce Hanifa, sannan ta ce, ɗazu muka zo Hanifa lokacin kuna sukul. Kallanta ta yi sannan ta ce, kai anti Rahama ya ke kika fara fitowa da wuri, kiga fa anti Mansura ita har yanzu bata fito ba. Wani irin mungun kallo ta yi mata sannan ta ce, ki Allah ki fita ki bani wuri, bana son surutun banza. Ba musu kuwa ta fita ta bar mata ɗakin. Hajiya Saratu ce ta shigo ɗaki a zaune ta sami Rahama. Zama ta yi a kusa da ita a bakin gado sannan ta ce, wake tunanin me kike yi, naji tun ɗazu shiru kin shigo ɗaki kin zauna. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, momi wallahi tsoro nake yi kar dadi ya tambaye ni cikin waye, ban san me zan ce mishi ba. Kallanta ta yi sannan ta ce, ke wallahi kin cika wa kanki mummunar fata, bari ki ji, dole Hajiya Fatima ta turo Nawaf ya zo, ko da gudun ɓata musu zuri'a, idan kuma bai zo ba to gobe sai bokam ya yi aiki a kansu. Shi ko mahaifanki daman ai sai abin da muka ce mishi, kwantar da hankalinki 'yata. Murmushi ta yi sannan ta ce, yauwa momi har na ɗan ji daɗi wallahi. Hanifa ce ta shigo ta ce, anti Rahama Nawaf ya zo yana falo yana jiran ku. Tana gama faɗin haka ta wuce kicin don ta kawo musu drinks. Wani daɗi ne ya lallaba Rahama sannan ta ce, momi ki ji wai ya zo? Ita ce, na ji, yanzu ki nutsu, kar ki je musu da wannan rawan kan naki. Amsa mata ta yi da to momi na ji. Hajiya Saratu ta ce, to bari in je mu samu mu gaisa. Tana gama faɗin haka ta fice zuwa falo. Tana fita Rahama ta hau gyara fuska da sauri ta canza kayanta. Hajiya Saratu ne a falo ta samu Nawaf suna shan ruwa. Hanifa ta sa su a gaba sai faman surutu take yi musu da yake ita babu ruwanta, kowa nata ne. Sallamar Hajiya Saratu ne ya sa su yin shiru suka amsa mata. Ta ƙaraso ta samu wuri ta zauna. Har ƙasa suka durƙusa suka gaida ita, ta amsa musu ta cikin sakin fuska. Sannan Nawaf ya ce, Hajiya a yi haƙuri da abin da ya shiga tsakanina da Rahama, sharrin shaidan ne, amma insha Allah ba zai ƙara faruwa ba. Murmushi ta yi sannan ta ce, ba komai, na san komai ma ya faru ba zai wuce laifin Rahama ba ne. A zuciyarta ko cewa take, za ka ci ubanka ne ɗan iska, ai ba za ka mai da mu mutanen banza ba.
Rahama ce ta shigo. Ganin haka ne ya sa Hajiya ta tashi ta bar falon. Tana shigowa Nawaf ya haɗa fuska ya ce ai sai ku tashi mu tafi ko? Turo baki Rahama ta yi sannan ta ce kamar ya ban gane ba ko haƙuri ma ba za ka bani ba. Wani irin kallo yi mata sannan ya ce na ji ki tashi mu tafi kin ga dare yake yi. Kar ki ɓata mana lokaci. Haka ko suka miƙe. Suka miƙe suka tafi duk abin da suka faɗa da duk abin da suka ce da abin da suka faɗa a kunnen Hajiya Saratu. Murmushin mugunta ta yi sannan ta ce Nawaf kenan zaka ci ubanka ne. Tafiya suke da suka sauke Hinda a kofar gida sannan su suka wuce gidansu. Suna shiga gidan nasu kowa ɗakinsa ya wuce ba wanda ya ce wa kowa ufan. Rahama tana shiga ɗaki wanka ta shiga ta yi tsaf ta fito ta tsara kwalliya ta zauna a gaban mirror tana tsara kwalliya. Tana gamawa ta ɗauko akwatin ƙananan kayanta ta ɗauki wata shegiyar riga black white ɗinta da wando ta saka. Ya matsa jikinta sosai sannan ta kama gashinta da ribot ta ɗaure sannan ta shafa jikinta da turare. Falo ta fito ta zauna tana jiran angonta ya fito don ita a tunaninta yau first night ɗinta ne. Shi ko Nawaf yana shiga ɗaki kwanciyarsa ya yi don gaba ɗaya ji yake ya tsani Rahama baya son ganinta kawai dai ya bi umarnin mahaifiyarsa ne. Yana cikin haka ne cikinsa ya fara kukan yunwa. Hakan ne dan raban shi da abinci tun abincin safe. Tashi yayi ya fito falo ko kallon inda Rahama take bai yi ba ya wuce kan dining. Akan dining ma bai ga komai ba hakan ne yasa shi ya karuso inda Rahama take zaune. Yace da ita da muka dawo baki dora mana abinci bane. Wani irin kallo ta yi mishi sannan ta ce kamar ya ban gane ba ai kai ya kamata ka kawo mana yau ne fa kwanana na farko a gidan nan. Wani irin mungun kallo yi mata sannan ya ce a gidan uban wa kika taɓa ganin an yi haka. Sai ta ce da shi ai kowa ya san wannan al'ada ce kowane ango yana kawowa. Tsaki ya yi mata sannan ya ce kin yi wa kanki dan ni zan je na cinawa ke kuma kya san yadda zaki yi. Yana gama faɗin haka ya fice zai bar falon da sauri ta miƙe ta sha gaban shi sannan ta ce ai wallahi baka isa baka bar ni da yunwa kai ka je ka cika cikinka bayan ni ce nake da buƙatar abincin ko ɗan da ke cikin cikina. Wani irin abu ya ji ya bugi zuciyarsa don bai taɓa tsammanin zai auri matar da za ta shigo mishi da ɗan cikin shege cikin gidan shi ba. Katse mishi tunani ta yi da cewa kaga malam ka tsaya kawai na saka hijabi na mu tafi don na san ba za ka iya barin ɗanka da yunwa ba. Katse ta yayi da wani zazzafan mari sannan ya ce ki san irin kalaman da za su ringa fita daga bakinki kuma ina mai faɗa miki da babban murya ki je ki nemo uban wannan shegen idan ko kika sake danganta ni da shi to ina mai tabbatar miki sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Yana gama faɗin haka ya fice ya bar falon. Sai da ya fita ta dawo ta samu wuri ta zauna ta fashe da kuka sannan ta ce Siraja ka cuce ni ka lalata min rayuwa ka hana ni farin cikinka ka yaudare ni. Sai kuma ta ƙara fashewa da kuka. Tana zaune a falon har ƙarfe 11 tana jiran Nawaf amma ina shiru ko motsinsa babu. Ganin haka ne ya sa shi ta tashi ta shiga ɗaki ta kwanta don ba ƙaramin bacci take yi ba. Shi ko Nawaf yana fita wani ƙaramin restoran ya je da yake babu nisa da gidan shi da kafa ma ya je bai je da mota ba. Bayan ya gama ya ci abin da ya ci ya dawo gida falo ya shigo. Ganin bai ganta a falon bane ya sa shi ya shiga ɗakinsa ya yi wanka ya shirya ya kwanta. Washe gari da sassafe Nawaf ya tashi ya shirya zai fita don amsa kiran da mahaifin shi yake yi mishi daga nan kuma zai wuce ofis. Karfe 6:30 ya karasa gidansu a babban falo ya samu abban nashi akan sallaya yana addu'a. Sallama yayi ya shiga ya zauna. Sai da mahaifin nashi sannan ya shafa addu'a sannan ya gaishe da shi. Kallon shi mahaifin nashi yayi sannan ya ce me sunan babana na ji wani mummunan labari a bakin mahaifiyarka amma ina so na ji gaskiyan al'amarin daga bakinka. Cikin girmamawa Nawaf ya kalli mahaifin nashi sannan ya ce abba wallahi ba cikina bane ban san da cikin nan ba abba tun da muka haɗu da Rahama ko hannunta ban taɓa riƙewa ba har muka yi aure ba abin da ya shiga tsakanina da ita amma na yi wa umma bayani ta ki amincewa da ni sai kuma ya fashe da kuka. Mahaifin nasa ya ce to mai sunan babana idan ba kai bane waye su da bakinsu ba suka ce sun rufa maka asiri ne shi yasa aka yi aure ba tare da an tona ba ko shi ma ba a yi ba. Nawaf ya ce abba ka yi haƙuri wallahi ba cikina bane ban aikata komai ba abba ban taɓa aikata sabon ubangiji ba bare kuma zina
amma insha Allahu Allah zai bayyana mai gaskiya. Mahaifin nasa ya ce haka ne, amin summa amin. Yana gama faɗin haka mahaifin nasa ya ce to yanzu ka tashi ka shiga cikin gida don na san baka karya baka fito. Murmushi yayi sannan ya ce to abba na gode. Yana gama faɗin haka ya shiga cikin gida. Yana shiga cikin gida suka gaisa da mahaifiyarsa, sannan ƙanwarsa Hindu ta haɗa mishi abinci ya ci. Yana gama ci ya fita ofis. A ɓangaren Rahama kuma, Rahama bata tashi daga barci ba sai karfe 10. Shi ma yunwa ne ya tashe ta don ko sallan asuba bata yi ba. A gurguje ta samu ta yi sallah, ta shiga kicin don ta sami abin da za ta ci. Buɗe-buɗe ta fara yi ko don za ta samu abin da za ta ci, amma ina bata samu komai ba har za ta fita sai ta hango kwalin indomi. Hakan ne ya sa ta koma da sauri don daman ba abin da ta iya yi banda dafa indomi. Cikin 'yan minti kaɗan ta dafa indomi ta soya kwai, sannan ta ɗauko zuwa falo. Tana zama ta fara ci kenan sai ga wayarta ya fara ringi. Ganin namban mahaifiyarta ne ya sa ta ɗauka da sauri. Ta ce hello mami, ina kwana? Ta ce lafiya kalau. Wai ke ina kika shiga ne tun ɗazu ina kiran ki kin kiki ɗauka? Ta tambaye ta. Sai da Rahama ta ɗan saki murmushi sannan ta ce wallahi mami na tashi daga barci ne, kuma da na tashi ban duba wayar ba na wuce kicin. Ta ce to naji, yanzu mijin naki ya fita ne? Ta ce a'a momo ban sani ba dan ni tun jiya ban gan shi ba. Ta ce to naji, yanzu ki tashi ki shirya mu tafi wajen bokan nan don kin ga mun makara. Murmushi ta yi sannan ta ce to mami ina zuwa. Tana gama faɗin haka ta kashe wayarta. Misalin karfe 11 Rahama ta je gidansu, ba su wani ɓata lokaci ba suka wuce jeji, wani babban jeji wajen wani babban boka. A nesa suka yi fakin ɗin motarsu, sai da suka yi fakin ɗin motarsu suka fara takawa da kafa, sai da suka yi tako mai yawa sannan suka karasa wajen bokan. Lokacin da suka je wajen ba kowa, hakan ne ya ba su daman shiga wajen bokan. Rahama ce ta fara yin sallama. Tsawa aka daka musu suka dakata a wajen. Cikin wani irin murya bokan ya ce musu ba a shiga wajen nan da sallama, da mu ba ma buƙatar imani a nan. Kowacen ku ta yi ashar sannan ta shigo. Aiko kowace da ta yi ashar sannan suka shiga. Zama suka yi kusa da shi sannan ya kalle su ya ce na san abin da ya kawo ku, amma an ce waka a bakin mai ita ya fi daɗi. Me ke tafa da ku? Hajiya Saratu ta ce boka daman mun zo ne akan biyar buƙatar mu akan abin da yake damun yata. Boka ya ce ina jin ku. Aiko nan da nan ta faɗa mishi abin da ke tafa da su. Dariya boka yayi sannan ya ce wannan aikin mai sauƙi ne in har za ku bi sharɗan mu. Cikin rawan jiki Hajiya Saratu ta ce menene sharaɗan boka? Za mu yi shi. Dariya boka yayi sannan ya ce sharaɗan mu ɗaya ne, shine ba za ta yi sallah ba har na tsawon kwana 3. Cikin sauri Rahama ta ɗaga kai ta kalli mahaifiyarta har za ta yi magana. Hajiya Saratu da sauri ta ce boka za mu yi sharaɗan in har burin mu zai cika. Dariya boka yayi sannan ya ce komai zai daidai. Ga wannan, ya ɗauko wasu ƙulli guda 4 ya miƙa wa Hajiya Saratu sannan ya ce wannan za ta zuba mishi a abinci ya ci, wannan kuma za ta tura da gidan idan har ya shaƙa shi kenan, wannan kuma duk lokacin da za su kwanta tare ta shaba jikinta gaba ɗaya, wannan kuma ta zuba mishi a ruwan wanka. Idan duk kuka yi wannan daidai to komai ya yi, ku tashi ku bani waje, sai aiki ya yi aiki ku zo ku biya ni. Godiya suka yi mishi sannan ya ce to kowacen ku ta yi ashar ta fita. Haka ko suka yi, kowace da ta yi ashar sannan suka fita. Suna barin wajen Rahama ta ce haba mami, ya za a yi na zauna ban yi sallah ba har na tsawon kwana 3? Gaskiya ba zan iya ba. Buge mata baki ta yi sannan ta ce ke rufe min baki, ke da kanki kin san ba abin da ya kai cikan burinmu. Idan kuma sallah ne, idan kika nemi yafiyar ubangiji ai shi kenan. A hanyar duk Hajiya Saratu ta nuna mata yadda za ta yi. A haka har suka samu suka isa gida, akan idan suka je za ta haɗa ta da Hanifa ƙanwata ta je gidan nata ta taya ta wayansu ayyuka. Bayan sun isa gida ne Hajiya Saratu ta ce Hanifa ki tashi ki raka Rahama gida, ki raka ta ki tabbatar da kin mata girki mai daɗi. Haka suka kama hanyar tafiya gidan Rahama. Suna cikin tafiya ne, bayan sun isa ne Hanifa ta ɗauki tsintsiya ta fara shara, ta yi goge-goge sannan ta shiga kicin. Tana shiga kicin abu kamar wasa, nan da nan ta gama girki ta kawo musu kan dani ta jera musu. Ita kuwa Rahama wanka ta shiga ta shirya, sannan ta zauna tana tsara kwalliya. Wani atamfa ta saka mai girin a jikinta, yayi mata kyau sosai abinka da faratas. Bayan Hanifa ta ci abinci sannan
Bayan Hanifa ta ci abinci sannan ta ce ita fa za ta koma gida don mangariba ta yi. Tana tafiya Rahama ta ɗauko wannan maganin ta zuba a abincin Nawaf sannan ta kunna wannan garwashin gidan ya gauraye da hayaƙi. Bayan an yi sallar mangariba ne Nawaf ya dawo da yunwar shi don ko abinci bai ci ba don yau a ofis aiki ya yi mishi yawa. Yana shigowa gidan ya ji irin wani abu ya turnike shi ya fara addu'a sannan ya ji ya dan fara dawowa hayyacinsa. Cikin gidan ya karasa ya same ta a zaune a falo tana kallon TV, shi ma zama yayi kusa da ita ya ce kai amma gaskiya amarya yau kin yi kyau. Murmushin mugunta ta yi sannan ta ce thank you habibina. Sake matsowa ya kusa da ita sannan ya ce gaskiya yau za a biya ni haikina. Ya karasa magana yana shafo fuskarta. Ya mutsa fuska ta yi sannan ta ce haba habibina ai daman ka san laifinka ne. Ya ce haƙuri za ki yi masu sweetheart, wallahi ina cikin wani halin da ba za ki gane ba ne. Ki taimaka min. Ya karasa magana cikin wani yanayin murya. Ta ce to naji, yanzu ka tashi mu je ka ci abinci ko? Da sauri ya miƙe yana cewa aiko kamar kisan yunwa nake ji oba. Ita ma miƙewa ta yi ta riƙe hannun shi sannan ta ce mu je ko? Mu je na haɗa maka abincin da ka fi so. Haka ku suka riƙe hannun juna suna tafiya. Shi dai Nawaf bai san meye ne ya tare mishi da sha'awan Rahama ba, gashi kuma wani irin santa ya kama shi. Kan danin suka nufa, abinci ta zuba mishi a plate sannan ta aje mishi a gaban shi sannan ta ce habibina ka ci abincin kafin ka ci bari na haɗa maka ruwan wanka. Tana gama faɗin haka ta miƙe ta nufi ɗakinsa, zuciya ta cike da farin ciki. Shi ko Nawaf mamakin kansa da kansa yake, bai san me yake damunsa ba. Tana shiga ɗakinsa ta shiga ban ɗaki ta haɗa mishi ruwan wanka ta zuba wannan ƙullin maganin da boka ya bata. Dawowa ta yi, bayan ta zuba maganin ta dawo ta same shi yana zaune sai faman kwasar abinci yake yana sosa kunnensa da alamu dai abinci ya yi daɗi sosai. Zuwa ta yi ta zauna ɗaya daga cikin kujerun da yake zaune ta ce habibina ya ko magana babu. Murmushi ya yi sannan ya ce wallahi sweetheart ban taɓa cin abinci mai daɗin wannan ba, abincin nan ya yi daɗi sosai. Yana magana yana kai wani loma bakinsa. Kallon ta ya yi sannan ya ce ke ba za ki ci ba ne? Ya mutsa fuska ta yi sannan ta ce wallahi ni ba na sha'awar wannan abincin, ka gama ka kai ni restaurant na ci abin da nake so. Murmushi ya yi sannan ya ce an gama hajiya, bar amma sai na gama cin nawa zan kai ki. Haka ko ta zauna har sai da ya gama cin abincin sa ya shiga ban ɗaki ya yi wanka sannan suka fita wani haɗaɗɗen restaurant ya kai ta ci abin da take so sannan ya ɗauke ta ya kai ta wani supermarket ya yi mata shopping ɗin kaya kala-kala mai yawa sosai sannan suka koma gida. Bayan sun koma gida direct ɗakin Rahama ya wuce don shi daman da abin da yake damunsa. Suna zuwa suka canza kaya suka haye gado. Da sauri Rahama ta miƙe ta nufi ban ɗaki don aikata abin da boka ya ce mata. Wani magani ta shafa jikinta gaba ɗaya. Bayan ta gama shafa jikinta da wannan maganin ta dawo ta same shi. Ta dawo ta same shi a zaune. Yana matsuwa kusa da ita sai ya ji wani abu yana zagaye shi. Addu'a ya fara yi don kowace ta zo bakinsa yi yake yi. Yana cikin wannan addu'a ne ya ji bacci ya ɗauke shi mai nauyin gaske. Rahama da take zaune tana jiran Nawaf sai gani ta yi barci yake yi. Da sauri ta miƙe ta ƙarasa inda yake kwance tana dukansa tana cewa please habibina ka tashi kai fa nake jira. Ganin barcin gaske ne yake yi da ƙarfi ta furta ta ce ai wallahi baka isa ba sai kai abin da kai niyya. Ganin bai tashi bane haka ko yasa ta kwanta barci. Bata yi wani barcin kirki ba sai da asuba Nawaf ya tashi da sauri ya miƙe ya ganshi a ɗakin Rahama. Da ƙarfi ya furta subhanallahi me ya kawo ni wannan ɗakin. Kayansa ya ɗauka ya saka sannan ya zauna a bakin gado. Sai a lokacin ne ya tuna abin da ya faru jiya da daddare. Kanshi ne ya dafa ya ji dan ba ƙaramin ciwo yake yi mashi ba. Addu'a ya fara yi sannan ya dawo hayyacinsa. Tashi ya je ɗakinsa